ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Khairat. Gaskiya ne rayuwa kaddara ce. To me labarin nan? Ba mu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Na so shi ta makar raina. To ina tambayar ki wane ne? Kamar ba na san kaina. To wane ne? Akan haka bai imani ya fasa batulci min ba. Bai fasa yin kirkirci ba. Labarina. Kaji gato. To kina ta labari na kuma baki bani wani ne. Baki tutan makar mutuwa ce. Salim ne? Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance. To kin ji abin da yake. Dai baka da mutunci. Ya lokaci a kurace. Kashi mai kyau ce a kanki. Na dau laifi na tuba ki yafe min. To kin ji dai abin da ya gaya miki ya ɗau laifi da kanshi ki yafe mishi. What? Sai ka samu masoyiya ta yar kenan. Ban samu ba. Baka samu ba? Ayo. Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.